cikin hilin ko cikin gidan wannan huskar ta saman titi ce za ku ga huskar guda wadda za mu shiga kwana yanzu ku ganta kuma akwai wata huska can baya za mu shiga cikin gidajen ku ga yadda wanga gine yake da kuma wasu hilaye can baya waɗanda ba a gina ba duk cikin wajen ga huska guda danne wadda ita ha kallon wanga wajen wajen buɗe yake ko ga ita a huska guda kamar da kuka gani ƙarshen wanga kwararwa inda yaran can suke akwai kuma wata huska za mu shiga daga ciki sai ku ga yadda cikin wajen yake buɗe wajen yake ko mu ji nan duk cikin wajen wanga ginar da kuka gani ba nan wajen ya tsaya ba fat-fat ne cikin wajen ciyar biyu ciyar yana ko ciyar mace hudu nan ba noma wanga fat in ciyar mace biyu ce wanga fat in ma ciyar mace sai na wajen ciyar na mai gida ko ba buɗe wajen yake ba a buɗe amma shi kamar da jiwon shi daga koko duk ciki za ka yi shi kudu da wani biyu ba ba ne aiki ya kai ba ba sai an shiga ba ai haka ma nuna ne ɗaki nuna ne kusan ɗaki shida a cikin wani daga nan sama ɗaki shida ne ko kowane wajen sama ko kowane kyanar da ne da bayan nan wa'ancan hila a duk ciki ne ko ginar kwano ya tara ne can wajen da kowa gani inda ita can inda kwano duk cikin wajen ne can inda kwano nan duk cikin wajen nan ɓangaren ma inda kwanon ganin ma ɓangaren su ma duk cikin wajen duk za mu zaga ya duk kuma can inda itatuwan can ga su can na ba ya cikin wajen kamar yadda kun gani wagga ita ce hanyar da ni ce wadda bancin wancan ta saman titi za a ga hanyar nan guda wanga hilin da ni nuna muku da abin can saman abin nan saman gidan sama ga yadda cikin wajen yake wanga wani fati ne cikin wajen ga wani fat can wanda za mu ji yanzu ku gani shi ma duk cikin hilin gidan ne ga wani fat nan ne wanda duk shi ma cikin hilin
gidan kuma akwai wani fat wanda zamu ta yanzu ku gani ga yace inda ita tuwon can suke shi ba duk cike hile ne da na fada muku akwai wata hanya ce